Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Da fatan dai kowa da lafiya muna yi mu kowa fatan alkhairi amma wai yau akan me ya kamata ma mu magana ne. This is Africa. A woman's place is in her husband's house. Warre ko wannan gaskiya ne shi yasa wani ke so in sarma mutane kowa da kowa game da daurin auren Alhaji Muktar Yahaya da Hawwa'u Aliyu Momi. Allah shafa labari shi. Ai labarin na musamman ne shi yasa yau na ce ya kamata na gaya mu kowa saboda kowa ji ya sani. Daman taska ya gaya mu. To ai daman taska ya samu labarin wannan daurin auren dole ya gaya miki shi yasa ni ma yau nake gaya mu kowa saboda kowa ji ya sani saboda wannan daurin auren na manyan yara ne auren soyayya ne. Soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka ba masoyi. Gaskiya dai kan soyayya ruwan zuma ce kaga shi Alhaji Muktar da ya sha sai ya ba Hawwa'u ita ma ta sha. To kamar dai ne na gaya muku wannan daurin auren Alhaji Muktar Yahaya ne da kuma Hawwa'u Aliyu Momi. Kwarai kuwa. Don haka ba tare da bata lokaci ba dai ina gaida dangin amarya ina gaida dangin ango ina gaida iyayen amarya ina gaida iyayen ango. To. Da farko dai ina gaida baban ango sannan kuma ina gaida maman ango wato Hajiya Hawwa. Wannan gaskiya ne. Sannan kuma ina gaida baban amarya kuma ina gaida maman amarya wato Hajiya Luba. To. Ba tare da bata lokaci ba kuma ina gaida abokanan ango sune kamar haka. To. Ina gaida Ahmad Nasir Wali Bindawa sannan kuma ina gaida Isiya baban Aminatu MDD. Kwarai kuwa. Sannan kuma ina gaida Shamsu baban Okasha MDD ina kuma gaida na Amira baban Abdul. Kwarai kuwa. Sannan kuma ina gaida Kabiru Daga baban Aliyu ina kuma gaida Malam Mudan. Insha Allah. Ina kuma gaida dukkanin mutanen anguwa kowa da kowa wanda ya ji sunan shi da ma wanda bai ji sunan shi ba. Wannan gaskiya ne. Sannan kuma ina gaida kawayen amarya su ma su ne kamar haka. To. Da farko dai ina gaida Aisha Usman ina kuma gaida Khadija Ibrahim ina kuma gaida Bilkisu Sani mai gadan zinare. Ina kuma gaida Zaura Surajo ina gaida Zainab Surajo ina kuma gaida Amina Muhammad Ummi. Kwarai kuwa. Don haka an gode Alhaji Muktar Yahaya ya ce in sanar muku da cewa yana gayyatar mutane kowa da kowa duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa gurin ɗaurin auren nan. Kwarai kuwa. Don haka dai za a ɗaura wannan auren ne 10 ga wannan watan da muke a masallacin Juma'a Marna Bindawa Local Government Katsina State. Abu da kunni da kaji. Don haka dai ango ya ce in sanar muku da kyau ranar ɗaurin auren nan fa akwai gyagijewa don za a ci shinkafa a more yanda ya kamata. An zo daidai inda nake so. Yawwa. Ayi ba a ma zo ba tukun dan ba iya shinkafa kadai za a ci ba za a ci abinci kala-kala iri daban-daban kai bari ma ku ci har fanta sai an sha. Ka ji rabo ko? Alkur'an kai yar uba da barbaɗi dai. Kuma wani abin da ba ku sani ba ma saboda wannan ɗaurin auren na musamman ne Fati Washa ma sai ta zo wannan ɗaurin auren kudin da ci abinci mai daɗi. Kuma ba iya Fati Washa kaɗai ba ma fa ko Adam A Zango yana so zo gurin ɗaurin auren nan ko dan ya sha fanta. Kuma wani abin da ba ku sani ba ma rara jiya ya kira ne ya ce ko shi ma sai ya zo gurin ɗaurin auren nan ko da ya ci shinkafa saboda baya wasa da more gara basa. Don haka dai kuma wallahi kada ku bari a bar ku a baya a baku labari saboda mutane da yawa za su zo gurin ɗaurin auren nan ko da a ci shinkafa a more a yagici. Jama'a abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri. Kai wai kana da batun daga Maiduguri zaka zo ka tsina gurin ɗaurin auren nan saboda dai ka ci shinkafa ka more? Yo, Alan Gubro. To ai shikenan ai ba ma kai kaɗai ba ma kowa da kowa ma zai iya zuwa. To kada dai ku manta kamar dai na gaya muku wannan ɗaurin auren Alhaji Muktar Yahaya ne da kuma Hawwa'u Aliyu Momi. Amarya kenan. Za a ɗaura auren ne 10 ga wannan watan da muke a masallacin Juma'a Marna Bindawa Local Government Katsina State. Wannan gaskiya ne. Don haka dai daga ƙarshe muna yi ma ango da amarya fatan alkhairi Allah ya ba su zaman lafiya. Amin amin. So in an yi aure a daure a zauna don babu wani gida da ya kai namiji.